reggae play the blues. Make you do. Enjoy yourself, baby boo. Oh, my nigga, cool. You had a program. Yeah, our program. Yeah, it's coming live. Oh, that would be very nice. Merry Christmas, Merry Christmas. Damwaye aflao, kunsa abine kefarwa. Mu damu doki wanamu isho, babande aflao, kuwa beta bajiba. Show na normal ne, damu ishi simple, bamu su magana dewa. Yarande ke wasa, wani wasa nebe kamata ba, ya ankuri, kusamu, ankali, kuduba show na mu damu yi. So na zai zo cikin makabo ne 25 December live zai zo ne kowa ya ji dadi ba kama show ziyara zamu yi ba kowa ya sa hankali kai a ina da squad cikin zongo kowa ya samu hankali ya zo red cap on a red carpet show normal ne ka ga kowa ya yi decent mata za su zo all white ba mu so wani yarere shiri yarere shiri ne za ki zo ka zo ya to ne select maka wani riga ne zai kamata ka huce normal muna da wani 5 jeans latest design ba ta ba gane ba wane zai samu design ga she after ko ai kokarin zo normal nagode